Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV. Tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta labaran yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdul'azaiz Sani Madakin Gini. To har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku sabon littafi mai suna WUTA da RUWA na Abdul'azaiz Sani Madakin Gini. Suna na dan Malam Babura, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taba alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Ana tsaka da wannan liyafa sai ga sarki da gimbiya Barlisa sun shigo cikin wannan wajen ɗakin walima. Nan fa kallo ya koma kansu, musamman gimbiya wacce ta zama tamkar tauraruwa mafi haske a cikin dukkanin matan da ke wajen. Da yawan mazan da ke wajen rudewa suka ɗimauce domin kowannensu ji yayi ya kamu da tsananin santa. Kowa ya nufo ta yana murmushi, burinsa kawai ta kalle shi ko babu murmushi, amma babu wanda ta kalla, sai waige-waige take yi, kawai tana so ta hango inda su Ra'is suke, amma ko alamar su bata gani ba. Nan dai dukkanin jama'ar da ke wajen suka risina ga sarki da gimbiya, suka gaishe su, suka karɓi gaisuwa. Sarki da gimbiya suka nufi wani babban teburi mai ɗauke da kujeru kaɗan suka zauna. Babu kowa akan wannan tebura face waziri, galadima da sarkin yaƙi. Su ukun suka miƙe tsaye suka yi gaisuwa ga sarki, sai da sarki da gimbiya suka zauna sannan su ma suka zauna. Ga abinci da abin sha na musamman akan wannan teburi, amma ko ɗanɗanawa su waziri ba su yi ba. Sarki ya dubi su waziri cikin alamun ɓacin rai ya ce, yanzu har akwai wasu mutane da zan gayyata zuwa masarautar nan amma na riga su isowa? Na rantse da gemun uwana, idan yaran nan ba su zo ba sai na wulakanta su a bainar al'umma. Sarki na gama faɗin hakan sai aka hango Ra'is da Isan sun shigo cikin ɗakin taron. Nan fa hankalin kowa ya koma kansu, mazaje suka sake ɗimaucewa fiye da lokacin da gimbiya ta shigo ɗakin walimar. Ba don komai ba sai saboda ashe kyawun Isan ya zarce nata. Ita Isan wani irin ɓoyayyen kyawu Allah ya bata, amma saboda tana ɓoye fuskarta da surar jikinta ba kasafai mutane suka ankara da shi ba. A yau kayan da ta saka a jikinta sun bayyana dirinta, kuma fuskarta a bayyane ke gaba ɗaya. Ko da sarki Karutul Baraz ya yi arba da Isan ya ga irin kyawun siffarta, sai nan take ya kamu da sha'awarta, ya ayyana a ransa cewa dole ne a daren yau ya kore ƙishirwarsa a kanta. Ashe sarauniya Zadisa ta lura da shi, ta ga irin kallon da yake yi wa Isan, don haka sai kishi ya kama ta, ta ƙuduri wata aniya a zuciyarta. Ita kuwa gimbiya Barlisa tana haɗa idanu da Isan, sai kawai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Al'amarin ya yi matuƙar bata mamaki kenan. Ta tambayi kanta a cikin zuciyarta ta ce, me yasa ban ji bugun zuciya a karan farko da na fara haɗuwa da wannan fataken ba sai yau? Ta yi sauri ta kau da kai ga barin kallon su. Cikin sauri jakadiya ta tare Isan da Ra'is ta yi musu jagora zuwa inda teburin su sarki yake. Da isar su sai Isan da Ra'is suka risina suka gaishe da sarki da fadawansa. Cikin girmamawa sarki ya karɓi gaisuwar su, ya nuna wa Isan kujerar da za ta zauna kusa da shi a hagunsa. Sarauniya da zai ce a zaune a damansa. Isan ta yi murmushi ga sarki ta zauna a inda ya umarce ta, ta yi masa raɗa a kunnanta ta ce, matarka tana da kishi. Mamaki ya kama sarki, dariya ta kubuce masa, shi ma sai ya yi mata raɗa ya ce, ashe kin lura da ita, inda zan aure ki kishi ne zai kashe ta. Yana faɗin hakan shi da Isan suka bushe da dariya a tare. Al'amarin da yi matuƙar fusata sarauniya Zadisa kenan, kishi ya turnike ta, kawai sai ta miƙe tsaye ta nufi ɓangaren banɗakin nasu na sarakai. A ɓangaren Ra'is kuwa babu wanda ya nuna masa kujerar da zai zauna, don haka sai ya kai kansa kan kujerar da ke dab da ta gimbiya Barlisa, a damanta ya zauna. Suna haɗa idanu ya yi mata murmushi, ita kuwa sai ta murtuke fuskarta ta daka masa harara. Ko a jikinsa bai nuna damuwa ba, sai ya yi mata raɗa ya ce, abu ɗaya ne ya yi miki cikas a cikin kyawunki da izza. Tana jin hakan ta juyo da sauri, ita ma ta yi masa raɗa ta ce, menene abun nan da ya yi mini cikas ɗin? Ra'is ya yi murmushi ya ce, ba zan gaya miki ba, yanzu sai a wajen da ya dace. Ta sake tambayarsa, ina ne wajen da ya dace? Ra'is ya ce, gaggawar me kike yi ne? Ai bayan an gama walimar za mu kasance a tare. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama gimbiya, ta ce a ranta, wai me wannan ba fataken yake nufi ne? Me yake takama da shi ne har yake yi mini maganganu na gadara haka?
ta yaya ɗan talakawa har yake tunanin zai iya ganawa da ni a wani wuri na daban, ko saboda yana tunanin shi attajiri ne, ai ko yau zan gwada masa cewa sarauta na gaba da dukiya, ko kusa da ni bai isa ya zo ba. Nan dai aka ci gaba da ciye-ciye gami da shaye-shaye a cikin ɗakin walimar har izuwa ɗan wani lokaci. A sannan 'yan mata da yawa, 'ya'yan sarautar da ke wannan wuri suka rinka kawo kansu wajen Ra'is suka buƙaci da ya tashi su je su yi rawa tare da shi a ta jan gefe guda. Wasu makaɗa suna yin kiɗa mai taushi gami da bushin wata sarewa mai kwantar da hankali. Duk budurwar da ta so ta buƙaci Ra'is ya tashi ya je su yi rawa sai ya ce da ita yana da wacce zai rawa da ita. Wannan batu nasa ne ya ƙara fusata Gimbiya Barlisa ta yi zaton cewa zai yi mata tayin rawa. Da haka sai ta ƙudirce a ranta ta ce, ai kuwa yana yi mata tayin rawar za ta wulaƙanta shi a gaban mutane yadda zai kunyata sosai a wannan lokaci. Fadawan sarki Karutul Baraz sun fara tashi tare da matayensu suna zuwa suna yin rawa. Sarauniya Zadisa ta fito daga can ɓangaren banɗakin da ta shiga, ta taho inda su sarki suke zaune, kawai sai aka ga ta nufi Ra'is kai tsaye. Da zuwa ta miƙa masa hannu ta ce, samari, zo mu je mu rawa ko? Ba tare da wata gardama ba, sai Ra'is ya miƙe tsaye yana murmushi ya kama hannunta suka tafi zuwa inda ake yin rawar. Ta ɗora hannayenta biyu akan kafaɗinsa, shi kuwa ya riƙe ƙugunta suka fara yin rawa ta nutsuwa a waje ɗaya. Al'amarin da ya bai wa kowa mamaki kenan. Isan ta ƙurawa Ra'is idanu tana zancen zuci ta ce a ranta, shin ɗan uwana ya manta cewa shi musulmi ne? Haramun ne ya taɓa jikin matar wani? To ai kuma idan ya ƙi yayi rawar da ita za su gane cewa mu musulmai ne su lalata mana dukkan shirinmu. Lokacin da sarki ya ga matarsa Sarauniya Zadisa ta ja Ra'is sun dai suna yin rawa, sai ya dubi Isan ya ce, in ce ko kin ga yadda kishi ya sa matata take rawa da ɗan uwanki? Ai ta yi hakan ne da gayya domin ta ɓata min rai saboda kawai ta ga ɗazu na kalle ki. Isan ta yi murmushi ta ce, kai ma bai kamata ka bari a yanzu, ya kamata ka rama da abin da ta yi maka domin ta ji daɗi idan daɗi ne. Sarki ya dubi Isan cikin mamaki ya ce, ta yaya kenan zan rama abin da ta yi mini? Ta ce, kai ma tashi za ka yi mu je mu rawa tare da ni. Ko da jin wannan batu sai murna ta kama sarki, ya miƙe da sauri ya miƙa wa Isan hannunsa. Isan ta kama hannun sarki ta ja shi zuwa wajen rawar. Al'amarin nan da ya bayo kowa mamaki kenan, mutane ba san sadda suka fara yi wa sarki da Isan tafi ba. Ita kuwa Gimbiya Barlisa ranta ne ya ɓaci sosai bisa ganin yadda Ra'is da Isan suke rawa tare da iyayenta, alhalin sun kasance manyan makiya a gare su. Al'amarin Sarauniya Zadisa kuwa lokacin da ta ga sarki da Isan sun zo kusa da su suna rawa, sai zuciyarta ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda kishi. Nan fa ta fara tunanin wai me za ta yi ne wanda zai sa sarki ya fusata ainu. Kawai sai ta janyo Ra'is jikinta ta sumbaje shi a baki. Hakan ya sa kowa ya kame kamar gunki. Masu kiɗa da bushe-bushe na sarewa suka daina, masu yin rawa suka kame. Nan fa taro ya watse babu shiri. A fusace sarki ya fice daga ɗakin walimar yana mai bayar da umarnin a shirya taron majalisa